Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na la aiko. Na la la no. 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 Kinji ko da fata akwai juna bi gare ki kenan ina miki albashi Allah ba mu dan shinki ke ma kinji ko daga yanzu za ki shiga cikin rayuwa ta dub kwana dubu shine kwana dubu abu kice kwana dubi daga doka ciki zuwa shekara bi da bayan ya aiho yaro kinji ko to ina miki albashi menene kwana dubu na farkon rayuwar yaro kwana dubu na farkon rayuwar yaro na nufin daga ranar samun juna biyu har yaro ko yarinya ya kai ko ta kai shekara biyu a duniya lahiya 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 jikin da sauki jiki da sauki to madalla yaya an je likita ah mun tahi na ma tahi suna jada da ah abu ne mai kyau maryama barka barka ni ko ina da wani labari da zai taimaka miki kware wajen wannan juna da Allah ya baki to amma na so in raba wannan labarin a ce mijinki yana kusa kuma a ce hadda ma akwai wanda zai taimaka miki wajen tahiyar da wannan cikin kamar gaskiya akwai tunda akwai sarkuwa ta tana nan kuma tare ma da mijin na suke to babu laifi sai ki tabo su sai mu hira tare gaba daya Assalamu alaikum assalam. Kuna laha ga wuri nan ku zauna, ga wuri nan ku zauna. Bincike na ilimi ya nuna kwana dubu na farko na da matukar muhimmanci saboda a cikin su ne ci gaban kwakwalwa da na jiki a rayuwar dan adam ke faruwa. Wata tara na ciki ke zama kwana 270. Daga ranar da aka haihi jariri zuwa wata shida sun tashi kwana 181. Daga wata shida zuwa wata tara kuma su suke zama kwana 192. Daga wata tara zuwa wata 12 kuma su aka samu wasu kwana 192. Daga shekara 1 zuwa shekara 2 za a samu wasu kwana 365. Yan aka hada duka kwanakin sun tashi kwana 1000 kenan. Ku biyo mu sannu a hankali mu gaya muku abubuwan da ke da muhimmanci a cikin kwana 1000. Mai juna biyu ta kara yawan abincin da take ci ya wuce so 3 a yini ya kai so 4 kuma ta rika zuwa asibiti ganin likita ya kamata mai juna biyu ta haihu a asibiti kuma ta ba jariri ko jaririya nono kai tsaye da zuwa duniya ba da jinkiri ba uwa mai bada nono ta kara yawan abinci da take ci da so 3 zuwa so 5 rana a shayar da jariri ko jaririya nonon uwa tsantsa har tsawon wata 6 kuma a ci gaba da bashi nono ko bata nonon uwa har ta kai shekara 2 irin abincin da jariri ke ci bayan wata 6 yadda yake ci da yawan abin da yake ci na da muhimmanci a kowane matakin girma a fara ba jariri ko jaririya abinci lokacin da ya cika wata 6 ko ta cika wata 6 irin abincin da yawan abin da za a bayarwa na sauyawa daga wata 7 zuwa wata 8 daga wata 9 zuwa wata 11 daga wata 12 zuwa wata 24 uwa da danta ko diyarta su rika wanke hannuwansu akai-akai a rika kai jariri ko jaririya wurin alluran rigakafi da kuma awun nauyi saboda a tabbatar ba matsala wajen girman shi ko girmanta in jariri ko jaririya na jin jiki a rika kai shi asibiti ko kai ta asibiti ba da bata lokaci ba ma'aurata su guji samun juna biyu kafin jariri ko jaririya ya kai ko ta kai shekara 2 a duniya
don ba da tazara wurin haihuwa ana iya amfani da tsarin iyali. Kwana dubu na da muhimmanci saboda a lokacin ne kwakwalwa da jiki ke ginuwa. Wannan shi ake kira tagar fa'idar abinci. Menene muhimmancin kwana dubu na farkon rayuwar yaro? Wannan lokaci ne da jiki da kwakwalwa gaba ɗaya na yaro ke ginuwa. Sahara, to mun gode wanga bayani da kika yi mun madan Sahara. Alhamdulillah mun gode ƙwarai. Allah ya sa kuma yanzu ita yarinya in nazo kuma a yi kokari da ci gaba a kula da ita. Eh, in Allah ya yarda. Mun gode ƙwarai. Tunda dai dukin aji sako na kwana dubu na dinna da na duka na farkon rayuwa yaro in Allah ya raza ni amfani da shi ha an ga ma ƴan uwa na mata su ma su yi amfani da shi su ci albarkacin shi su samu karuwar lahiyar yaro da lahiyar uwa gaskiya wannan shine alhamdulillah tunda mun ji dadin likitoci da Allah ya hore har matan mu na zuwa likita gaskiya tunda matata ta samu ciki tun daga wannan ciki wata daya har zuwa kwana 2000